Shirya a sanya rana a yi na kuwa arami yake na ce da ke shi ma zashi kusan garin masoyi ba shi sa ga wani shera a shirin garin kun ba zai wuce gane ba mata a nan wanka zai yi zafi guda. Mai ta haɗin ƙara ji ‘yan uwa kamar ba bai yanki zancen giwa. Allah kai ki lafiya ‘yar gari ne kan ba za ni san bisa ba. Na samu gari da ni. Ka ce da garka ta so a yi ɗan zama za ka aure su ba. Ka ce garin masoyi ko ina ne ba za a fice ka ba. Sannan na ce kuma za ka yi ka ce za ka yi shi na da na. Bayan ci ko ina ta na ce da kai za na ce masa da ka na. Ni ɗin ina so in je ba wani ne ba zai ganna ba. Ina da mata biyu da kaɗi ba zai yi ba. Wadanda da gida haya ni da ni ko uku ba zai wadace mu ba. Muna ta zance da ke har yanzu ban ji zo nan ji ba. Ko so kike da sako zaren da ban gane kai da gindin zama. Dalilin bayi. Ba mai kwaso na ka ke bukatar kashi. Ba mai kai na ganin zinari amma ana kiran kasiya. Bahana kaji ai waitar ku ya kara jakure mujiya. Hana baki labarin wata mata ke kira Asiya. Wata shekara a ƙauyen mutum da ƙauye akwai yawan rijiya. Mamar mu ta yi layyarta mai kisa mai yawa wasan zuciya. Ni ne nake ta gyaran namun a jima kaɗan na ɗan zagaya. Kalle ina abin ɗaki tambur na da sallamar Asiya. Kafin na an karo Asiya kan ta sashi ta ƙafar tunkiya. Fushi ta fushi ta ce babu ita ba Asiya. Muddin na aure mai sunan nan ta ce ba za ta yabe ni. A'a ina nufin Mariya. Ai ni ma ina nufin Mariya. Mata da da ilimin da ya mana. Abin fahimce ki ba. Ki ba shi kawai ya zama bayan mata. Da shi ya sa zaba. Ai mana shabo. Shabo. Kai ake ke yin jari'a. Ba za dai ki kai shi sambisa ba. To kin bi da wata kai shi sambisa ba.